sai ya ce su bar shi zai je ya ɗauko shi, amma sai ya kyale shi ya ki zuwa ɗauko shi tun suna mita har suka gaji suka kyale shi. Cutar ajali ta kama Gyatum kakar Kasim, kwana 2 tana kwance Allah ya mata rasuwa. Wannan rashi kowa cewa yake yi Kasim aka yi wa shi, domin ranar sadaka 7 babansa ya mai da shi gidansa. Tsana da hantara ga aiki mai wahala ya sa Kasim ya rame ya lalace, duk wanda ya kalle shi sai ya tausaya masa. Malam Isaku abin yana damunsa, amma ya rasa yadda zai bullo lamarin. Karshe yanke shawara kai Kasim makarantar allo yawon almajiranci. Da farko Kasim ya sha wuya ta rashin samu, har ciwo ya kamar ba zai kai ba. Allah cikin ikonsa ya samu sauki. Wata mata ta ɗauke shi a cikin layin makarantar, Zainab, yana yi mata 'yan aiki ita kuma ma'aikaciyar asibiti ce. Sun shaƙu sosai da Kasim, ya zamana shi ke kula mata da gida kafin ta dawo daga wurin aiki. Lokacin da ta yi haihuwar fari ɗanta namiji Ismail, Kasim ne ke kula da duk wata ɗawainiyarsa. Yana iya yi masa wanka, da wanke kayansa, har wankin kashi Kasim ke yi masa. Zainab da mijinta suna jin daɗin zama da Kasim, sun amince masa 100%. Da ya daɗa girma da kansa ya sa kansa a makarantar boko. Yana ajin ƙarshe suka ɗauke shi cikin masu zana jarabawa sakandare saboda ƙoƙarinsa da cancanta, tun da ya girme wa 'yan aji 6 ba. Jarabawa na fitowa ya samu sunansa a jerin waɗanda suka ci. Kasim ya dinga murna da farin ciki domin iyayen riƙonsa sun nuna masa muhimmancin ilimin zamani. Shi ma yana gani tun daga Hajiya Zainab har Alhaji Ado ma'aikata ne na gwamnati, shi yasa yake sha'awar karatu. Allah kuma ya bashi basira, tunda makarantar Allah ma yana da kokari sosai. Ajinsa 3 a secondary ya sauke alkur'ani mai girma. Yakan yi shekaru 2 zuwa 3 bai je gida ba. Duk sanda ya je babansa magana sai ya aure, sai ya ce baban nasa zai yi da zarar ya sake dawowa zai nemi aure. Yanzu haka Kasim yana da shekaru 23, girma ya kama babansa sosai, har lokacin kaunar da yake wa Kasim ba ta boyewa. Yan uwansa na jin haushi da tsanar Kasim, don haka baya sha'awar zuwa gidan. Wannan karan ma Hajiya Zainab ce ta dame shi da maganar zuwa ya ga babansa, tunda ya ce wancan karan ya baro shi cikin rashin lafiya. Shi ma yana jin kewar baban nasa, don haka ya shirya ya nufi gida. Sai da gari ya duhu ya shirya ya nufi gidan su Safiya tare da abokinsa Mato. Bata jima ba ta fito, sun sha hirarsa a ranar. Ya tabbatar mata da ya samu matar da ta dace da shi. Bai bar garin Gezawa ba sai da sa rana aurensu da Safiya, wanda aka sa shekara 1. Mutane aka dinga surutu, wasu na ganin dacewar haɗin, wai tun da shi ma bai yi aure da wuri ba. Ita ma ta daɗe a gaban iyayenta. Wasu kuma na cewa kwaɗayi ne dama ya hana Safiya sauraron samarin garin, sai da ta samu Kasim dan ta ga yana birni, tana sa ran wata rana ita ma ya kai ta can birnin. Shekara kwana, lokacin bikin su yayi. Hajiya Zainab har garin ta je ta zauna, aka yi wani biki da ita. A gidan su Safiya ta zauna, ta samu tarba, suka dinga nan da ita har ta bar garin tana yaba wa kirkin iyayen Safiya. Ba shi garin buɗar kai an watse an ba amarya da angonta. A cikin gidan su Kasim babansa ya ware wani wuri, ya sa aka gina masa ɗaki ɗaya babba da ban ɗaki da ɗan tsakar gidansu. Aka kewaye shi da siminti har da shafan farar ƙasa. A ƙa'idar mutanen garin, ango na ɗiban kwanaki bai ma je ga amaryarsa ba, zai dinga guduwa ne yana kwana ɗakin abokanansa ana raka shi har da ya koma zuwa da kansa. Ita kuma amarya na gudu ana kaita ana yi mata faɗa har ta haƙura ta zauna. 'Yan sayan baki na tafiya. Kasim ya kulle ɓangaren su ya zauna kusa da Safiya. Safiya ya kira sunanta, ta kudin da ne ta tsorata da jin muryarsa, dan angwayen ba sa dawowa idan sun raka abokai, sai su ma su wuce wani wurin. Ya ce, Safiya, ina so mu bambanta kanmu da mutanen garin nan. Wannan al'adun da suke duk abubuwa ne na rashin wayewa da jahilci. Na san zaki bani haɗin kai. Safiya, ina so mu riƙe sirrin junanmu. Ba na son ban kaɗa da terere irin yadda aka saba yi wa amare. Kamar yadda kika zama daban, ni ma haka na zama daban a cikin abokanena. Shi yasa halin mu ya zamo ɗaya. Kin ga gobe zan koma birni saboda jarrabawa da nake yi ta gama makaranta. Ba na son kowa ya sani, tunda ba su san na shiga makarantar boko ba. Ki bani haɗin kai Safiya, mu sirrinta wa junanmu. Cikin hikima da dabara ya shawo kan Safiya, komai ya gama faruwa tsakaninsu. Safiya ta lamo ta toshe bakinta da tafin hannunta tana kuka. Kasim ya tausaya mata,
ya kuma gode wa Allah da ya sa ya samu safiya cikakkiyar mace. A daren bai rintsa ba sai da ya wanke zanin gadon ya shanya. Ya ce da safiya tun kafin gari ya waye idan ya bushe ta mayar ta shimfiɗa. Ya dafa ruwan zafi ya sa safiya ta shiga ciki ta wanka, sannan ya fita daga ɓangaren nata a cikin daren. Gari na soma wayewa safiya ta miƙe cikin ƙarfin hali ta shimfiɗa zanin gadon ta gyara komai tsaf. Duk abin da ake yi yaran da suka zo taya ta kwana ba su sani ba, domin a tsakar gidan suka kwanta tunda lokacin zafi ne. Safiya ta koma cikinsu ta kwanta tunda asuba Kasim na tare da mahaifinsa suna hirarsu. A cikin hirar tasu ne Kasim ya faɗa mahaifinsa cewar yau ne zai koma birni domin akwai wasu kaya da aka bashi a jiya ya manta bai bai mai kayan ba, kuma daga yau zuwa sati mai zuwa mai kayan zai iya buƙatar su. Malam Isa ya koyi shiru, can da ya dago kai ya ce Kasim, yanzu kwana ɗaya tak har za ka tafi ka bar yarinyar mutane, ba ka gudun surutun jama'a? Kasim ya ce baba, ba zan jima ba fa zan dawo, kuma akwai fahimtar juna tsakanina da Safiya. Tun jiya na shiga wurinta ne mata bayani kuma ta amince. To shikenan Kasim, Allah ya kiyaye ya bada sa'a, amma ka kula domin yanzu akwai nauyi a kanka ba kamar da bane. Kada ka tafi ka dade ka bar 'yan mutane a nan wurin. Insha Allah ba zan dade ba baba. Malam Isaku baya son Kasim ya matsa daga kusa da shi, sai dai kuma baya son yayi abin da zai bata ransa. Ya san idan ya hana shi tafiya ya kuntata masa, kuma zai shiga damuwa tunda da nauyin mutane a kansa, gare ya soke shi. Safiya na zaune a filin dan tsakar gidanta, su Gambo kannan Kasim na ta hirar su. Kasim din ya sallama ya shigo, gaba ɗayansu suka fita, shi ko ya samu wuri gefen tabarmar da Safiya ke zaune ya zauna. Ta miƙe da sauri. Kasim ya ce ina zaki Safiya? Ta ce tabarma zan shimfiɗa maka. Kasim ya ce wannan bata ishe mu ba Safiya, ki zo mu zauna a nan kawai yafi. Safiya ta tsaya tana sunne fuska. Kasim ya ce Safiya, ba fa irin rayuwar da nake burin me ba kenan. Ni da kaina na yarda kina da wayewa da biyayya, ki zo mu zauna, tafiya zan yi ina son mi wata magana. Da kyar Kasim ya shawo kan Safiya ta zauna kusa da shi, sai da ya lura jikinta har rawa yake dan tsoratar da ta yi da shi. Ya murmushi yana kallanta. Safiya kina jin tsoro na ko? Ta sunkuyar da kai ta kasa magana. Ki yi hakuri ki saki jikinki, babu abin da zan yi miki, na zo ne mai sallama, zan tafi birni. Na gaya wa baba zan dawo da wuri kamar sati ɗaya, amma a gaskiya zan wuce yadda na faɗa masa, don ba yadda zan yi na faɗa masa gaskiya, ina tsoron kar ya hana ni za ni jarabawa. Zan yi kamar wata 2 zuwa 3 kafin na gama, amma ina so ki riƙe min sirri na, kada ki bari kowa ya sani. Zan yi wa baba aike na bashi haƙuri kafin na dawo. Ke kuma ina so ki dinga zama a nan ɓangaren ki, ba na son ki koyi da ɗabi'un mutanen gidan nan. Kin san halin su sarai, tunda ba yau kika so mu shigowa gidan nan ba. Ki iya bakin ki Safiya, ki rike sirri na da naki, kada ki dinga zama a cikin su ana yi da mutane babu kyau. Ya ɗebo kuɗi ya bata masu yawa, ki ɓoye kuɗin ki, duk abin da kike son ci ki dinga ɗiba da kaɗan kaɗan kina ci, zan kuma yi miki aiki. Da haka suka yi sallama. Kasim ya ɗauki jakarsa ya tafi. Safiya murna take da Kasim ya ce zai daɗe a tafiyar da zai yi, domin daren jiya ta raina kanta a wurinsa, har ta yanke shawarar guduwa wurin innani. Ta ce ba ta son Kasim nan, sai gashi ya ce mata ya yi tafiyar da zai daɗe. Ta saki ranta sosai a cikin gidan, ta dinga murna, domin ita daman ba Kasim ɗin ne ba ta so ba, a'a muguntar da ya gwada mata daren jiyan take tsoro. Tunda ya tafi shi kenan sai ta zamanta. Sukan bada Hassana kannan Kasim sun shigo da yaran makota suna ta hirar su, ba ta da sauran damuwa. Duk abubuwan da Kasim ya gaya mata ta ɗauka, kuma tana amfani da su, domin da safe ne kawai take fita tsakar gida ta bi su daki daki ta gaida kowa, ba ta kuma sake shiga sai da daddare. Nan ma ta bi su ta yi musu sai da safe ta koma ɓangarenta. Ba ta da kewar jama'a, domin yaran gidan na da makota cika suke yi a wajenta. Ranar da ta cika sati 3 a gidan suna zaune da su Gambo suna saƙan maficin kaba, Sade ta leko ta katangar ta kwala Safiya kira. Ta amsa da sauri ta nufi cikin gida. Sade ta ce matar
baban kasin ta biyu, ta nuna Safiya tulin kayan wanke-wanken su tace ɗibi ruwa ki wanke mana kwanukan nan. Safiya ta dubi kayan masu yawan gaske tace bari na kira su Gambo mu haɗu mu wanke. Sade ta shiru kawai tana mamakin abin da Safiyar ta faɗa mata. Hassana ta yi tafi, wannan irin wanke-wanke kuma tsakar ranar nan gaskiya ba zan iya ba, sai dai ko ke Gambo. Ta dubi Gambo, Gamban ta ce ai ke ma kin san ba ni da wannan lokacin fa. Dama Safiyar ta san ba za su yi ba, babu wani abu da bata sani ba na halin mata da yaran gidan wanda ba a dace da tarbiyya ba, kowa abin da ya ga dama yake yi, kamar yadda su ma suka san halin Safiya wadda ba ta barin kota kwana. Duk girman ka idan ta ga za ka yi abin da bai dace ba, yanzu nan za ta gaya maka ba ta shayi ba ta shakka. Shi yasa ba sa shiri da mutanen gidan. Da ta shiga ta ji suna yi da mutane za ta fara ciwa. Ko kuma ba ku da aiki sai cin naman mutane? Idan sun yi mata magana ta murguɗa musu baki ta juya abinta ta tafi gidansu. Haka halin Safiya yake, tana da tsiwa sosai, sai dai duk tsiwata wanda ta ga yana yada girmansa take yi wa. Idan ta ga kana jin girmanka ita ma za ta mutunta ka. Dan haka da suka ji ita kasin zai aura suka yi shirin azabtar da ita a cikin ruwan sanyi. Safiya ta nemi wuri ta zauna ta ce ko ma kenan da kuka bata kwanukan, balle ni da ko cokali na babu a ciki. Sadiya ta ji shiru, Safiya bata fito ba. Ta sake kwala mata kira. Safiya ta ce Sadiya na ce su fito me sun ki. Sadiya ta ce ai dama ba cewa muka yi ki tare da su ba, cewa aka yi ki fito ki wanke. Safiya ta ce gaskiya Sadiya ba zan iya wanke duka waɗannan kwanukan ni kaɗai ba, a samu wani ya taya ni mu wanke. Sadiya ta ce to mara kunya fitsararriya, bari na gaya miki yanzu ba da bane, tunda cikin gidan na aka kawo ki dole ne ki dinga yi mana aiki, domin ba za mu dinga tuka muna baki kina kwance ba. Safiya ta ce ai ni ban ce ba zan yi ba, cewa ne mu haɗu da wani mu aikin yi mun yawa ne kaɗai. Baban su Kasin ne ya shigo. Sadiya ta ce yawa malam, gara da Allah ya shigo da kai, ka ji abin da wannan fitsararriyar yarinyar take mana da kunnanka. Za ta ci gaba da yi masa bayani ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya dubi Safiya ce ke me ya faru? Ta ce wanke-wanke ta ce na yi, shine na ce sai dai mu haɗu da su Gambo mu wanke. Kwanukan suna da yawa, shine ta ce sai dai ni kaɗai ne. Malam Isa ya koyi dubi tulin kayan wanke-wanken kudaje na ta biye ce haba Sadi, yanzu duk wannan aiki ko ke aka ce ki wanke ke kaɗai ai za ki wahala, balle wannan ai yarinya. Su haɗu da su Gamban su wanke mana. Sadiya ta ce malam ai ka san su Gambo ba za su yi ba. Malam Isa ya koyi ce ita ma ko ba za ta wanke waɗannan kayan ba ita kaɗai, ba ku isa ma da 'ya'yanku ba balle ita. Ina Lantana da Atika? Ya kira sauran matan gidan ya ce ku haɗu ku wanke kamar yadda kuka saba. Lantana ta ce haba malam, in dai mu za mu wanke kwanukan nan to ita ma ba za ta ci tuwon gidan nan ba ta dinga yin nata. Malam Isa ya ce wannan mai sauki ne, kada ku ƙara ba ta tuwon naku. Ya ce da Safiya ki je ku yi wasan ku. Ranar da daddare sai Safiya ta ji kiran Malam Isa ta katangarta. Ta leƙa tana yi masa sanin da zuwa, ya miƙa mata wata leda. Ta dawo ɗakinta ta buɗe, tsire ne mai yawa da fura, ta ci abinta ta sha fura har ta ajiye ragowar. Lokacin su Gambo suna ɗakin Lantana suna cin tuwansu. Safiya ba ta da wata matsalar da take damunta, domin ta gagari mutanen gidan di yadda suka so su musguna mata abin ya gagara, domin babu wata hanya. Safiya ita ma gwana ce, ga ɗaurin yannin da ta samu wurin Malam Isa. Soyayyar da yake wa Kasin ta koma kanta, kullun da daddare zai aiko mata da tsiranta da fura, da safe ya bata kuɗi ya ce idan tana buƙatar wani abu ta siyo. Ga kuɗin da Kasin ya ban mata. Wata rana ma inna ni ce ke aiko mata da abinci ko ɗan waken da take yi na siyarwa. Matsalar Safiya ɗaya, kewar Kasin da take damunta. Yanzu watansa uku cif. Safiya na lissafi, duk da ta samu saƙon ban haƙuri da ya aiko wani yaro ya zo ya gaya mata, tare da mayuka da turare har da kuɗi. Ranar da Kasin ya cika wata 3 da kwana 15, Safiya na tsakar gidanta tare da Gambo, Hassana da kuma mai kuɗi suna carabke, ba riga a jikinta, ta ɗaura zani har iya kirjinta. Fatar ta yi wani irin haske sosai, ta haɗa gumi suna ta wata su. Kasim ya sallama ya shigo. Ta wurga tsakuwar ya carabken sama, ta ɗaga idanta kawai sai ta ga Kasim tsaye yana kallanta yana murmushi. Dan haka sai ta sauri ta ajiye ta ruga zuwa ɗakinta, ta faɗa kan ƙaramin garanta na ƙarfe, ta dafe kirji tana dariyar farin ciki da ya fargaba a ƙasan zuciyarta. Kasim ya dubi su Gambo ya ce kin yi sallah kuwa?
yake ta ittarki haka? Hasana ta ce ni dai nayi. Gamba ta ce ƙarya ne, Safiya ce kawai ta yi. Hasana ta ce ba gara ni ba, ai ina yi, ki yaushe rabanki da sallan ma. Kasim ya ce ya isa haka, ku tashi ku je ku yi sallah. Duk wanda ake bin bashin sallah ya rama, ku zo nan na ba ku tsaraba. Suka ce to, suka miƙe suna murna. Suna fita Kasim ya shiga ɗakin, har lokacin Safiya na kan gado tana jin motsin shigowar Kasim, ta tura fuskar ta cikin fulo tana jin kunya. Kasim ya zauna a gefen gadon. Safe kenan, yanzu ki har kin manta da abin da na gaya miki. Na fi son ki bambanta da matan da ke cikin gidan nan. Yanzu ina amfanin zaman ki a haka ba riga. Ni da na so na ganki cikin tsafta da kwalliya, kin zauna kina ta wasa gida kaca kaca.